Ɓarawon da ya maka sata ana son a gane wane ne shi, cikin sauƙi za a gani, ko ta daɗi ko ta rashin daɗi. Idan ya so ya dawo da abun ko kuma a'a ya so ya bayyana kansa ya sauƙar da kanshi. Idan kuma bai wannan ba to ko ta masifa ko ta bala'i sai ya fito an gane shi. Idan har kana buƙatar wannan sirrin to wannan bidiyon naka ne, kar ka huce shi. Kada ku manta da duk sharaɗi da muke baku ko in ce izini da muke baku shine sharing zuwa group 5. Sannan like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan comment da salatin manzon Allah yana ƙarawa sirrin ƙarfi wurin samun mustajaba. Yanda ake aikata aikin bai da wani wahala. Aiki ne da suratul fili, wato alam tara kaifa fa'ala rabbika bi ashabil fil. Yanda ake yi shine zaka nemi allon ƙarfi. Allon ƙarfi wanda ka sani dai wanda ake aiki da shi na ƙarfi. Zaka rubuta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil kafa 5 a cikin allon ƙarfi. In ka rubuta zaka wanke da ruwan masallaci, ruwan rijiyar kai masallaci. A wani masallaci idan ka rijiya to zaka iya tsayawa ka kwashi ruwan, zaka yi amfani da shi, zaka wanke da ruwan rijiya na masallaci. Idan ka tashi zaka samu sabuwar tukunya rama ba babba ba, sai ka zuba ruwan rubutun. Idan ka zuba ruwan rubutun sai ka samu garwashi na wuta, sai ka ɗora wannan tukunyar a kai. Kana ɗorawa sai ka fara wuridin alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil kafa 150. Kafa 150 cif, kar ka ƙara kar ka rage. Duk bayan kafa 10 sai ka ce ɓarawon da ya yi wa wani sata ya zo yanzu. Ɓarawon da ya yi wa wani sata ya zo yanzu. Za ka yi ta yin wuridin har sai ruwan ya tafasa. Kun fahimta? Idan kana karantawa kafa 150 din nan, kana duk kafa 10 kana cewa ɓarawon da ya yi wa wani sata ya zo yanzu. Ɓarawon da ya yi wa sata, ɓarawon da ya yi wa wani sata ya zo yanzu. Haka za ka yi ta karantawa har sai ka cika adadin nan, adadi 150. Bayan mun gama wannan wuridin ruwan ya tafasa sosai, abin da za mu yi da ruwan shine za mu ɗauki tukunyar. Kun fahimta? Sai mu je inda aka yi satar. Idan a cikin gida aka yi satar ko a cikin ɗaki ko kuma a shago, sai a je wurin wannan ruwan sai a yayyafa a cikin ɗakin. A yayyafa a cikin ɗakin. Idan aka yayyafa, in Allah yadda ɓarawon zai zo a gigice ya dawo ya zo ya kawo muku abin da ya sata. To wannan sirrin da yana da al'ajabi, ba sai na muku rantsuwa ba, saboda ni ba na rantsuwa a bada sirri. Kawai ka gwada. Idan ka gwada na san zaka mun godiya. Sirri ne na ban al'ajabi. Idan har ka aikata shi, in Allah ya bi jahi sai na rasulullahi, ɓarawon nan sai ya zo fa, sai ya zo ko ta daɗi ko ta rashin daɗi. To don haka ku daure duk abin da kuka ji na faɗa a ciki ku kiyaye adadinsa. Adadin abin da za ku karanta alam tara kaifa kafa 150. Duk bayan kafa 10 za ku faɗa ku ce ɓarawon da ya yi wa na sata. Idan kai aka yi wa sata kake so kai, za ka iya cewa ɓarawon da ya muka sata wane. Ɓarawon da ya maka sata, tunda baka san sunan wane ne ba ko baka zargin wani, kawai ɓarawon da ya maka sata kana son ya zo yanzu. Ɓarawon da ya maka sata kana so ya zo yanzu. Haka za ka yi har ka gama, har ruwa ya tafasa da sauransu. A kiyaye duk waɗansu sharaɗa da muka bayar na wannan bidiyo namu. Sharaɗin shine zai baka dama ka yi me idan ma ka yi aikin ya ci. Mu kiyaye, mu ringa kiyayewa da sharaɗin da muke sakawa ko in ce izinikan da muke baku na kowane sirri. Don haka idan baka yi subscribing ɗinmu ba, ya kamata ka yi subscribing ɗinmu. Sunana Mai Salati.